littafin ka karanta wannan hadisi ka tabbatar da waɗannan abubuwa guda hudu. In sun tabbata sai magana korewa ta zo, in ba su tabbata ba sai mu gane ba su tabbata ba. Wannan shine kurin tambayoyi na, wallahu a'lam. Wannan mas'aloli yadda ya zubo su na haɗe su duka. Duba Bukhari 385, Anas bin Malik na magana kan nana Safiya bint Huyay. حدثني يحيى ابن أبي إسحاق أن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من أصفان ورسول الله صلى الله عليه وسلم على راحلته وقد أردف صفية بنت حيي فأسرت ناقته فسرئا جميعا. وكان دكك ديك فدا تمسلم tana magana a Khaibar annabi ya ganta, anan aka kama ta, anan aka yi wannan waƙiyoyi. Anas da kansa gashi nan a Muslim a Bukhari yana faɗa kafin Khaibar da shekara ɗaya ma tana gidan annabi. Sau da haka yanzu akwai buƙatar tabbatar da hadisin kafin mu zo wannan tafasilu. Hadisi ne na ƙarya rusashi, sai an fara haɗawa sannan mu shiga ciki. Wannan tambaya ɗaya ce to lokaci da nake da shi to abin da yake faɗa ya ce wannan maganganu su suka kai gwamna ba su suka kai gwamna ba, ga sunan a hannuna. Inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza sauta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa. Bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda busu yake a garki haka ma'aiki. Bayi da tsarin haƙƙin cewa bai da haƙƙin adal. Wannan ita aka kai wa gwamna, ita ce ta farko, ita ya kamata a fara da ita. Ita ta batan suna a gari, ita ta rufin masallaci, ita ta kai ni kotu. Kuma magana dillahi ɗaya ne, me yasa za a sauya ta abu ɗaya ne? Da wannan ake so sai a datso wannan, sai ta zama ta farko. Amma ya kamata mu ban bayan ban ki ba mu je kan waccan. Abin da nake so mu biyo ta inda muka hau. Wannan hadisi, me yasa ne wannan kalmomi da wanda ya min kage ce ni na faɗa? Jama'a, wallahi al'azim, kishin annabi da ƙaunarsa suka sani nake wannan. Wallahi al'azim, abinda Bukhari ya faɗa ya fi ba ma guje ba zai ba, wallahi sai an ba shi haƙuri. Abinda malaman nan suka shirya su gayan, su bari mu tambaye ni ma. A ina Bukhari ya ce annabi yana mu'amala kamar ba ma guje da matansa. Ta fi waccan muni, kuma ita aka kai gwamna, kuma ita ce ta farko. Da sai in ce masa duba 5163. Abin da yake ciki cewa Anas ya faɗa saddana na Zainab binti Jahsh radiyallahu ta'ala ana ta tare da manzon Allah. Annabi ya sallamu kowa. Riwayoyi masu karo da juna amma dai mafi hadari faraja wa dakhala al-baita wa arha sitra wa inni la fil hujra. Cewa annabi ya sallamu kowa, ya shiga daki da matarsa, ni kuma tare da shi da ita, ya rufe kofa mu uku. Ko ba ma guje baya wannan, tana Bukhari. Ita kamata a fara ɗaukowa, ita aka kai gwamna. Bai dace yanzu a tafi wata wadda bata kai ta ba. Waye a cikin mu ko ba ma guje ya yadda ya kwanta da iyalansa a gaban wani a tarifin da yau kansa shekararsa 15 yana farkon tashin balagarsa, wanda wannan hadisin na so a ce mun ko babu a Bukhari ko ba haka yake ba, a malaman da ake faɗa sharhi 25 na zo da shi. Me suka ce kai? Kishin annabi suka ko kishin Anas? Kuma me ma'anar wannan maganar? Ya sallamu kowa, ni da shi muka rufe kofa. Baya ga nan in zo in faɗi dalili na bayan inkarin Qur'ani ga wannan innaka la ala khuluqin azim tana musata. Sannan wani abin ban sha'awa da mamaki, maganar nan gaba ɗaya ba a yi ta ba, kuma ina kalubalantar malamai su ƙare ni. Hatta isnadin Dr. Rabiu Rijal Lemo. Da farko dai wannan abin da malam ya kunna bangare kan kunna na abin da aka yi, wannan wanda muke tattauna tana ciki, kuma ina ma albishir wannan ma da ka faɗa din za ta zo, da aka kwantar da hankalinka insha Allah. Abu na biyu har yanzu baka amsa min tambayoyi na ba. Tambaya ta nan ba fa ka bayar alaga fata malam 1365 rawa sahibul asahi sani cewa fyaɗe manzon Allah ya wannan matar. Wannan shine tambaya ta. Duk wani abin da zamu tafi wancan gefe ba shine abin da muke tattauna ba. Abin da muke tattaunawa ni abin da nake inkari shine cewa wannan abin da kace fyaɗe manzon Allah ya wana na Khadija baya cikin littafin hadisi, balantana a kuri.